An gudanar da bikin buɗe sabon masallacin Juma'a a garin 'yan garki da ke a cikin gundumar Kance cikin yanayi na farin ciki da godiyar Allah, tare da halartar ɗimbin al'umma da dama daga sassai daban-daban. Bikin da ya samu halartar mai martaba sarkin Kance da kuma mai martaba sarkin Garagumsa Taketa Mayana Ahmadu Rufa'i, tare da halartar malamai, shugabannin al'umma da sauran masu ruwa da tsaki. A cikin hudubar da ya gabatar, liman ya jaddada muhimmancin gina masallatan da raya su ta hanyar yawaita ibada, neman ilimi da kuma kyautata zamantakewa, tsoron Allah da kiyaye martabar gidan Allah. Shugabannin na gargajiya sun yaba da kokarin da waɗanda suka bayar da gudunmawa wajen gina masallacin, sannan suka bayyana cewa irin waɗannan ayyukan alherin suna ƙarfafa haɗin kan al'umma tare da bunƙasa addinin. An kammala bikin da gudanar da sallar Juma'a ta farko a sabon masallacin, sannan aka yi addu'o'in neman zaman lafiya da ci gaba da wadatar ƙasa, tare da roƙon Allah ya saka waɗanda suka sa hannu a wannan aiki da mafificin alkhairi. Sai mu ci Allah saka musu da alheri, Allah ba su ladan abin da suka yi. Allah ya ba da ladan abin da za a yi. Amin. Amin. Da ƙara mala. Da biyu shi malamin da gashi jama'ar gari da mutanen gari gaba ɗaya sun zo sun ɗora ma yauni na jagorancin sallar Juma'a. Kenan babban yauni ne al'umma suka ɗora ma. Kuma muna fatan za ka riƙe wannan limanci da suka baka, Allah zai taya ka riƙo ka tafiyar da shi da kyau. Kamar da muka faɗi jama'a, ga limamin kun ba mu mun yarda ya zama limamin ku na Juma'a, kuma muna fatan za a bi shi sallah da zuciya guda. Mutanen da suka yi ƙoƙari suka yi wannan gini da wanda suka yi hanyar, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Masallaci guri ne na ibada, masallaci guri ne na karatu alƙur'ani, masallaci guri ne na koyon ilimi. Kenan kamar yadda Allah sa wannan bayan Allah suka gina shi, to abin da ake bukata gare ku ko da yaushe a dinga sallah cikin shi, a kiyaye duk abin da zai bata mai sunan shi na masallaci. Kuma muna kira gare su irin wannan aiki na alheri su ci gaba da yin cikin ƙasa duk inda ake bukata. Muna roƙon Allah kuma ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu, kuma a ci gaba